Idan za ku iya tunawa a kwanakin baya na yi bidiyo akan Sakago wato robot a harshen Turanci. A nan na kawo tarihinsu da kuma yadda suke taimakon mu wajen yin ayyukanmu na yau da kullum. To Alhaji yau kicin mu. Kicin. A can za mu je mu ga yadda Sakago ke su kwanon girki. Ku zo mu je mu ga kukun Sakago. Wata kamfani mai suna Moley Robotics da ke Ingila ta ƙirƙiro wani irin Sakago mai suna Moley Kitchen. Sakago ne wanda za ka ba shi umarnin abincin da kake son ya dafa maka bayan ka gama haɗa mashi kayan cefane. Nan take kuwa zai haɗa maka shi ka ta faman santi kana tanɗa 'yan yatsu. Na san ta ne tunanin wasu ya riga ya yi nisa yanzu. Don kai ya kashe kasuwan kuku da muke da su da kuma na matan gida. Amma na san uwar gida za ta ce sauƙi ya zo in har da ƙafafuwa na Sakago ya rangaɗa min girki. Amma kash ba nan gizo ke saƙa ba. Domin in har kana son ka mallaki Moley Kitchen wato wannan Sakagon da zai ma girki, to ya kamata ka san kana buƙatar sama da dalar Amurka 400,000. Kun ga a kuɗinmu na Najeriya ana maganan kusan ko kuma fiye da Naira miliyan 500 kenan. Sai ba da bidiyo daga gaba.